Hare-haren ƙasar Isra'ila na gab da shiga kwanaki 700 da fara ƙaddamar da su a yankunan Gaza, yayin da ta bar yankin cikin mawuyacin halin yunwa, rushe-rushen gidaje tare da taɓarɓarewar yanayin agaji. A cewar ma'aikatar lafiya ta Gaza, akalla Falasɗinawa 64,000 ƙasar Isra'ila ta kashe, tare da adadin mutum 15,000 wanda izuwa har yanzu ba a san inda suke ba, inda ta bar tarin al'ummar da ke cikin Gaza suna rayuwa a cikin tantuna da kuma gefen baraguzan gine-gine. A cewar ƙungiyar Hamas, ta ayyana yakin da wani yaƙi ne na shirin ƙare dangi da kuma tabbatar da an ƙarar da al'ummar musulmi da ke cikin yankunan Gaza. Ƙungiyar ta kuma zargi gwamnatin ƙasar Isra'ila da laifin yin kisan gilla a kan yara tare da rushe kayayyakin more rayuwa kamar asibitoci, makarantu, tare da yin kisan gilla a kan yara masu haɗa burodi, ciki ko har da masu zuwa domin ɗiban ruwa. Ta kuma zargi ƙasar Isra'ila da laifin ƙaddamar da hare-haren kisa a kan masu jin ƙai, ciki har da jami'an lafiya, jami'an kashe gobara, da kuma wasu daga cikin tarin jami'an karta kwana masu kawo agajin ceto, yayin da hukumomin yayin da ƙungiyar ta Hamas ta ƙara ayyana zargin kai hare-hare akan guraren da ake ajiye kayan tallafi wanda ƙasar Isra'ila ta ƙaddamar a baya. Sanarwar ta ɗora laifi akan ƙasar Amurka, yayin da ta ayyana tana kare ƙasar Isra'ila akan laifuffukanta ta yadda ta hana umarnin Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi aiki domin kariyar da take bawa Isra'ila akan hukumominta da kuma jami'an tsaron sojin ƙasar. Hamas ta yaba hukumomin agaji, ciki har da Global Smooth Flotilla, tare da ƙara ayyana cewa ya kamata ƙasashen Larabawa su ƙara matsawa Isra'ila ƙaimi don ganin ta dakatar da yakin da take a cikin yankunan Gaza, tare da cire shingen tsaron da ta ayyana a cikin yankunan na Gaza. Kusan shekaru biyu kenan halin jin kai a yankin Gaza ya yi ta'azzara matuƙar tsanani. Ofishin OCHA na Majalisar Ɗinkin Duniya MDD a Gaza ya ayyana cewa akwai yunwa mai tsanani a cikin yankunan Gaza da kuma ƙarancin abinci. Ƙungiyar WHO ta ayyana cewa yanayin kiwon lafiya na dab da rushewa ɗungurugum a yankunan Gaza, kasancewar fama da ake da ɓarkewar wasu daga cikin cututtuka tare da ƙarancin abinci da kuma rashin tsabtaccen ruwa na sha. Isra'ila na fuskantar manya-manyan tuhume-tuhume daga duniya, yayin da kotun ICJ ke duba yiwuwar kisan kiyashin da ake zargin ƙasar Isra'ila da yi, yayin da kotun ICC ta ayyana yunkurin kama babban firaministan ƙasar akan laifin kisan ƙare dangi da kuma laifin da ya saba da ɗan adamtaka. Duk da ƙoƙarin sulhu daga ƙasar Qatar da kuma Egypt, Hamas ta zargi shugaban ƙasar na Isra'ila da laifin fifita mulki da kuma dukiya akan fursunonin da suke ɗaure a hannunsu, yayin da ta ayyana shugaban ƙasar da zama makasudi gurin hana ruwa gudu akan yarjejeniyar da ake so a cimma, tare da lalata ta a duk lokacin da aka yi yunkurin ƙullawa.